she wani kiɗan gwamna a yana abba mai taka daɗa farin gani MD Faisal ne ya ce muna nata kuma mu daɗa gida gida abba a gyan ka daɗa farin gani gwamnan mai da ba shi faɗa gida kai gida kana wasan barka farin gani kuri'ar mu Kano taka gida gida Faisal MD naka shi ya faɗa mana abba a gyan gida gida Balaraban gwamna farin gani abba Kabir Yusuf gida gida abba a gyan ka daɗa limamin a maimaita Faisal gida gida Balaraban gwamna farin gani Abba Kabir Yusuf gida gida Abba a gina ka da limamin a maimaita Faisal gida gida farin gani gida gida da farko Allah aza na sa ciki wanda yake bani gida gida babu batun gori gare shi ni ba na inkari gida gida na rike manzanka habibinka wanda muke fahari gida gida darajarsa muke ci na Khadija abban Fatima har cikin gida Balaraban gwamna farin gani Abba Kabir Yusuf gida gida Abba a gina ka da limamin a maimaita Faisal gida gida sannan a gaishe ka Balaraban gwamna mai himma gida gida aikinka yana kyau cikin gari kauye kai himma gida gida mulkinka da daɗi abba maimaita mun barma gida gida Faisal ne tafiyar a gina abba maimaita gwamna gida gida Balaraban gwamna farin gani Abba Kabir Yusuf gida gida Abba a gina ka da limamin a maimaita Faisal gida gida kanawa mun more da samun ka abba Kabir gwamna gida gida dan ka iya mulki muna son ka abba muna murna gida gida abba a gina ka daɗa a jama'ar Kano mun amfana gida gida ko da ba sa so kuri'ar ka abba tana gunmu gida gida Balaraban gwamna farin gani Abba Kabir Yusuf gida gida Abba a gina ka da limamin a maimaita Faisal gida gida ba maganar sauyi jihar Kano abba a gina gwamna gida gida MD Karota ya ce mu ce abba a gina gwamna gida gida babu gudu ba ja da baya mu abba muke kauna gida gida abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna mai kishi gida gida Balaraban gwamna farin gani Abba Kabir Yusuf gida gida Abba a gina ka da limamin a maimaita Faisal gida gida abba mutum na kwarai mai kishin mu shi baya barna gida gida yana aiki daidai a mulkin mu sai mun nuna gida gida kar mu biye rudin mahassada abba a gina gwamna gida gida tafiyar ka tana kyau limamin a maimaita Faisal gida gida Balaraban gwamna farin gani Abba Kabir Yusuf gida gida Abba a gina ka da limamin a maimaita Faisal gida gida kanawa na ta faɗin kamar an gama ma ka zarce gida gida ga mai kaunar mu da kishin mu kuma jajirtarce gida gida lallai an ajiye ƙwarya a gurbin da ta dace gida gida ya gyara jihar mu ta ko'ina haske ya bazama gida gida Balaraban gwamna farin gani Abba Kabir Yusuf gida gida Abba a gina ka da limamin a maimaita Faisal gida gida a da mun shiga tsanani kanawa muna halin babu gida gida mun faɗa tarkon matuta cikin mulkin gaibu gida gida zuwan akwai 'yan tamu ga matutan ma yau babu gida gida maza mata mu fito ku zo mu hau jami'in abba a gida gida Balaraban gwamna farin gani Abba Kabir Yusuf gida gida Abba a gina ka da limamin a maimaita Faisal gida gida duka mai san kishin jihar Kano zai so kai takwas gida gida ka ɗauko gyara a lunguna titi duka fesfes gida gida kai ba ka kyashi a mulkin ka kuma ba ka tilas gida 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 na amana ne an kwasiya mai abba Kabir gida gida Balaraban gwamna farin gani Abba Kabir Yusuf gida gida
gida gida. Mun gode Allah jihar mu dan yau ka cece mu. Gida gida. Abba Kabir Yusuf ka ba mu mai tsantsar kaunar mu. Gida gida. Gashi muna fara'a furar mu mun dama sai kamu. Gida gida. Abba Agen gwamna imamin amai mai ta Faisal gida gida. Balaraban gwamna. Farin gani. Abba Kabir Yusuf. Gida gida. Abba Agen ka da limamin amai mai ta Faisal gida gida. Tafiyar Abba Agen a bar wa Faisal shi zai jata. Gida gida. Kwamandan yaƙi ne ku duba akan makarota. Gida gida. Shi zai kai mu gaci tafiyar Agen mu mun bita. Gida gida. Faisal dan Mahmud limamin amai mai ta Abba gida gida. Balaraban gwamna. Farin gani. Abba Kabir Yusuf. Gida gida. Abba Agen ka da limamin amai mai ta Faisal gida gida. An daina da banci jihar Kano yau barka barka. Gida gida. Ba mu bari mu sake jihar Kano ba mu da tamkarka. Gida gida. Karatu ya zauna na manya da yara la shakka. Gida gida. Manya tsofaffi kira suke Abba Agen ka da gida gida. Balaraban gwamna. Farin gani. Abba Kabir Yusuf. Gida gida. Abba Agen ka da limamin amai mai ta Faisal gida gida. Alfaharin jama'ar kanan da baga jirgi na fito. Gida gida. Rabi'u dan Musa a mai gudumar dukan kato. Gida gida. Mai kishin jama'ar mu jirgi yana a saman mato. Gida Madugu na ɗari karfan kwasiya na Abba Kabir gwamna gida gida. Balaraban gwamna. Farin gani. Abba Kabir Yusuf. Gida gida. Abba Agen ka da limamin amai mai ta Faisal gida gida. MD karota amana na Abba Kabir gwamna. Gida gida. Kai ne limamin Agen Abba ga ka muna murna. Gida gida. Tafiyar ta daidai magariya tana a saman kurna. Gida gida. MD Allarka ka kai gaci jagoran adada gida gida. Balaraban gwamna. Farin gani. Abba Kabir Yusuf. Gida gida. Abba Agen ka da limamin amai mai ta Faisal gida gida. Yan wake masoya ga MD suna waƙar tawa. Gida gida. Sabi'u Ado unguwar kwari Abba Agen ka daɗa. Gida gida. Musa Kautalo ya ce da mu Abba Agen ka daɗa. Gida gida. Sabi'u Ado unguwar kwari talo mana yin gida gida. Balaraban gwamna. Farin gani. Abba Kabir Yusuf. Gida gida. Abba Agen ka da limamin amai mai ta Faisal gida gida. Rabi'u zawa ciki ya ce 4+4 an kare. Gida gida. Bala ilabin shi ma ya ce Abba mai taka daɗa. Gida gida. Bashir Mariri ya jaddada ya ce Abba kayo ka daɗa. Gida gida. Azzamu kurawa yana a bayan MD Faisal gida gida. Balaraban gwamna. Farin gani. Abba Kabir Yusuf. Gida gida. Abba Agen ka da limamin amai mai ta Faisal gida gida. Fatima yan leman tana a bayan ka Agen ka daɗa. Gida gida. Hajiya Hindistan tana a bayan ka Agen ka daɗa. Gida gida. Ga maman Fati Zainabu ta ce gwamna ka daɗa. Gida gida. Bahar kurmawa na mama sun ce gwamna ka daɗa gida gida. Balaraban gwamna. Farin gani. Abba Kabir Yusuf. Gida gida. Abba Agen ka da limamin amai mai ta Faisal gida gida. Garba direba ya ce 4+4 gwamna ka daɗa. Gida gida. Ibrahim Deko ya ce 4+4 a daɗa. Gida gida. Kwamarata na mama ya ce 4+4 kai a daɗa. Gida gida. Faisal mai zamani mawaƙi ga MD Faisal na gida gida. Balaraban gwamna. Farin gani. Abba Kabir Yusuf. Gida gida. Abba Agen ka da limamin amai mai ta Faisal gida gida. Balaraban gwamna Abba Kabir Yusuf. Abba Agen ka daɗa limamin a maimaita Faisal gida gida. Balaraban gwamna. Farin gani. Abba Kabir Yusuf. Gida gida. Abba